masu batu a gare na a yau zinde ya kare, mai sama ya yi nufi nasa zargara ya yi cara. Lokacin ya fara mai sai da shi sai Allah, wanda ya yi mai kyau akasin hakan ya kaura. Zuciya babu kashi cikinta sai tsokoki, rayuwa ba haɗari in zuciya kwai sarki. Masu mugun kulli ku daina mugun kulli, masu yin alkhairi ku ɗora yin alkhairi. Falya kulkairan ko ka kankame bakinka, arzikin Allah ba a ci da mugun buri. Falya kulkairan ko ka kankame bakinka. Zanaban kaɗo zantukantin a dandali na farko, sannan na sha uku ba mai banko da na koko. Da na dan rabu wannan ya kalli wancan, kowa sai ya kyale ni wayo ni kai co. Na wuni banci ba, na kwana banci ba, na tashi banci ba, haƙilau na ƙara wuni da yunwa. Ba mai gane halin da nake ciki sai mai gidana. Oga Momo Allahu ya gafarta maka. In kowa ya guje ni to shi ba ya guduna, in kowa za ya ƙi ni Oga Momo bai ƙina. To dama mun sani fa inna ma al-usri yusra, in tsanani yayi tsanani sauki na nan zuwa. Mun rike wannan yan uwa, hakuri yayi mini garkuwa, ubangiji ya bani randama. Ban faɗi na fi ka kuɗi ba, ban kuma ce na samu kuɗi ba, amma ubangiji na yayi rufi na asiri gare ni, ba zan butulcewa. Mun rike wannan yan uwa, yanzu da nasara ta zo min kowa na bina. Ban gane mai mun nufin sharri ko kuma soyina. Wasu ku sun koma a can gefe suna zance na, wasu suna zancen alkhairi, wasu zargina. Wai ina na samu kuɗi, sun yi mantuwa da cewa ubangiji ke ba da kuɗi. Wasu sun san da hakan kuma sun mun fatan alfarma. Yarima ni na masoya ne, ma'ana na mutane ne. Hakuri ya yi mini garkuwa, ubangiji ya ba ni randama. Lokacin ya fara, lokacin ya fara, lokacin ya fara, lokacin ya fara. Maza mata, maza mata, maza mata. Uban Khadija ne ke amo, uban Khadija ne ke amo, uban Khadija ne ke amo. Yarima.